Kada ka yi zama a jima. To zan fara. To yawa to. To super. A sauke na faɗi. To into da so ku tafa. Na faɗi. To into je ki zauna a kujera. Ki zauna nan. Ki zauna. Na saka a kula likma. To Halima. To, a tafa Kalima. Zumba. Wannan ai su suna an cinye. So mu je an fara. Jino dora. Ina ka saka daga ciki. Wannan. Ya fai. Oh, a sauke. Akan layi za ku ringa. To into. To mu mana. A hankali Jino. To into. Muje. Ka zauna Jino zauna. To je ki ƙara sa wani. Lima. Yanzu da tana da wayoyin da ta sako
ne. Alawa ne. Ai. Wallahi bai saka ba. Akwai yau da za a kara? A kawo minti 20. Wallahi bai sa ba. Sai tara ne. A kawo minti 20. Zamanin cirki ne wannan? Mama wata ta. Ba na da ya yi daga ɗai kai. Bakwai da ɗari biyar. Nawa? Ba yanzu wani kala. Wani wanda zai ci lokaci. Supa, supa. Iya guda hudu za a yi? Allah sa ba. To, da guda hudu za a yi? Allah sa ba da. Maganin mu na walsa. Maganin mu na walsa. Kula mu na walsa. A haɗawa za a yanzu. To, Yanzu wanda za a haɗa. Ga su nan guda hudu. Duk guda da sunan wani. wannan yana cikin. Daga ina zuwa ina za a yi? Shirya za a yi ga su nan guda hudu ne. Maganin mu na walsa. Sai na yi. A, ita ci gaba da ke kina koma layi zan canja. Na kwalsa. Sai ya ce maganin mu na walsa sai na yi ta. Ga shi nan ba. Duk kudin ba za a Walsa haɗa. sai na yi ta. Kai zai ci ta. Sai aiki yau. Dan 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 dan. Wata ga wata. Kai kai. Ana wata ga wata. Kai kai. Ana wata ga wata. Shirya, shirya, shirya. Ana wata ga wata. Kai kai. Yawwa. Ana wata ga wata. Kai kai. Guda hudu ne, guda hudu ne. Guda hudu ne. Layi, layi. Intu. Kai da mutu lokaci. Wancan ɗin ma ya fi sauri wallahi. Ne dai na shirya. To, inti mara. Safon dai. Safon ba. Ha, Ba haka ba. a ƙasa zai jera ko a ina A zai can dai, a nan gudun zai juya ta. nan za ka canja musu gaba. Bai gane ba, bai gane ba. Junior. Canzawa za ka yi. Ai bai gane ba, ka san ba a nuna Amma ba. wani ya fara yi. Ba a nuna ba ne kwata Zo, kwata. je ki zauna ke. Ni ki zauna su fota. Kama zauna. Ke kin gane ko ki gane ba? Ni na gani. A nan so ake ki jera su guri. So ai ki jera guda hudu. To shi kenan. Mama. Ants. Ta gane. Yau Halima ta gane. Wallahi. Nema nema. Yan kan aje ko ina. Wallahi ta. Sun tafi. Wallahi. Akwai sauran kudi, akwai sauran kudi. Ai ba ka iya bane kai. Ai ba ka gane ba. Wallahi dubu ta shege su. Dubu. Ko da ke a dubu aka saka dole ki dama. Eh. Zauna mana aina da ni. Dama dubu aka saka dole ki cinye su. Sai oga. Oga bara. To mun kusa mun kusa. Ya kusa gama ya cinye ya cinye. To zaka zauna a Ya cikin. faɗi. Ya
ya kamata ma a sa yawan motsi mutum su nawa zai iya motsa ai suka ni ne kawai ita ta fa ta take yau da Suruba. Mama. Wannan nan ne. Ina son take safiya. Mama. Abu ɗaya kika taɓa kin gama dama kin taɓa biyu. Kina ƙara yanzu kin gama. wannan ai kai motsi ya fi 20 Yes sir, 1. Yes sir, yes he. Ha. Ta fama. Azaba alƙali ya ci kuɗi ba. An ta fama irin ta fara nan. Yo, an faɗa. Mama ya da hada kawai ta guda ɗaya ba to za mu sake yi. Ku fara kai. Wallahi kuma sai Da 47. ara ciao A ƙara yi ɗaya. A ƙara yi ɗaya. Saboda fara. To ɗaya amma zai ai an sake. Ai sun zo sun gaggani. To haulayi. Haulayi. Sorry sai an canza. Ta. Mun yi shi. To mu je. Ta. Ana jino. 1. Ta. Switch them. No. Analyzation. yaro ya ci kuɗi yaro ya ci dala Ya cinye, ya ji ne dan ban guda 10 mana dan ban 10 Allah sarki tashi a lokacin wannan ina da gwanin ba Maryam kawo wannan nan. za ka iya kawo nan kawo shi da kashi da kashi Wannan namu ne. yau na ana Kaja. Sai ya zo kan insha Allah. Kano kuma Najeriya kuma Yanzu a kaftin zai dauko shi Allah ba jama'a sun buɗe shi an sai dai ka saka shi haka samu kai wannan mutanen zara idan aka ci. a'a ai ga gobu a didiya na ya kawo shi Didier Drogba shi din ne kofin ne ko shi ne ga Drogba na ya kawo shi shi ne wannan dan Cote d'Ivoire ne dama dan Africa ne Ni da ma dubban na sunan sai. ya dama ka sani Ai shi ne suka rayu kan Chelsea har yanzu babu da kudi sai. Agogon da zan ba ni. ba mu ruwa da lemu kai ba mana da Allah tun a kan ba su biyu kwatsa shi kafin mu fara kuma za su ɗan yi shi can ko? son ko sama.